Zuba masa idanu ta yi tana kallonsa. Cike da matsanancin mamaki take kallon Aliyun tare da zancen zuci a cikin zuciyarta. Me yake yi mata a waya, me kuma yake nema oho. Kusan kimanin awa ɗaya wayar tana hannunsa yana danne-danne. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Da gaske nake kina da abubuwa da yawa waɗanda suke masu mahimmanci. Zan je kallon bal ne, idan na dawo zan gaya miki ragowar. Ƙarfe nawa ake bal ɗin? Ƙarfe 1, kuma kin ga yanzu saura minti 20. To su inna fa za su koma gida mana da kansu, baƙi ne su? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 20. Tare suka tattare kayan suka mayar da su a cikin leda. Ita ta ɗauko farantin, shi kuma yana riƙe da ledojin guda biyu. Ita ta wuce kicin, shi kuma Asif ya shige zuwa cikin falon. Bai daɗe da shiga falon ba sai ga Bilkisu ta biyo bayan shi yayin da ita ma ta shigo falon. Nan dai suka gaisa da su inna, kafin daga bisani ta wuce ya zuwa ɗakinta, shi kuma Seb ya fice don zuwa masallaci, daga nan kuma ya wuce kallon bal. Bilkisu a ɗaki text ta turawa Jebi bayan ta kira shi bai ɗaga ba. Dama kuma ta san ba zai ɗaga kiran nata ba. Bayan ta tura text ɗin ma kiran ta ƙara yi, kuma duk da haka sai ta ji wayar a kashe. A lokacin ne kuma mama ta shigo ɗakin hannunta riƙe da ledar magunguna wanda Bilal ya karɓo mata, inda mai maganin ya shaida musu cewa aljanu ne suka ɗauke waɗancan magungunan, dama suna yin haka. Sautari kuma suna dawo da maganin, amma ya shaida wa Bilal ɗin koda sun dawo da maganin kada a sake a yi amfani da shi. Sai ina sai kimanin ƙarfe 3 saura suka tafi daga gidan. Har ya zuwa wannan lokaci Aliyu bai shigo gidan ba. Da daddare ma sai da mama ta sanya Bilkisu duk ta sha magungunan da aka kawo mata, na shafawa kuma ta shafa shi, wanda kuma ya kasance na turare ne shi ma ta turara. Sannan Natu ta kwashe magungunan ta kai gidan Baba Hamza don kada su ƙara ɓata. Fitar Natu daga gidan babu jimawa, Aliyu ya shigo gidan hannunsa riƙe da leda mai layi-layi, yalo da baƙi. Sai da Aliyu ya gaishe da mama tare da tambayar ta mai jiki, sannan Bilkisu ta gaishe shi. Ledar hannun nasa ya miƙa mata, sannan ta taso daga inda take ta karɓi ledar tare da dukawa a gabansa, haɗe da zaro kayan da suke cikin ledar. Hijabai ne dogaye har ƙasa sun kai kimanin kala 10. Fuskar Bilkisu ɗauke da mamaki take kallon Aliyu tare da tambayarsa, wannan fa. Aliyu bai yi magana ba har sai da ta ƙara maimaita tambayar, ba tare da ya kalle ta ba ya ce mata naki ne. Ta faɗa da ƙarfi game da juya kanta gefe guda. Ba za ki sanya ba kenan, ba ma godiya ya kamata ki yi ba. Nawa kika bayar aka sawo miki wannan ɗin? Cewar mama ta faɗa ranta ɓaci. Sai a lokacin ne Bilkisu ta ce na gode, Allah ya ƙara buɗi. Bai tanka mata ba, hankalinsa yana kan wayarsa. Sai da ta miƙe za ta tafi ya ce mata ban wayar hannunki. Wannan karan sakin baki ta yi tana kallonsa ba tare da ta ce komai ba. Muguwar hararar da mama take aika mata ce ta sanya ta miƙa mishi wayar ba tare da ranta ya so ba gami da zumbura baki. Cire ki ɗin wayar ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. A lokacin kuma Natu ta dawo ƙasa-ƙasa ya amsa mata gaisuwarta. Natu ba ta zauna a falon ba, kai tsaye ta wuce zuwa ɗakinsu har kusan kimanin minti 30 wayar tana hannun Aliyu. Har Bilkisu ta gaji da tsayuwa ta sami kujera ta zauna wadda take fuskantar Aliyu. Zuba masa idanu ta yi tana kallonsa. Cike da matsanancin mamaki take kallon Aliyu tare da zancen zuci a cikin zuciyarta. Me yake yi mata a waya, me kuma yake nema oho.
Kusan kimanin awa ɗaya wayar tana hannunsa yana danne-danne, kafin daga bisani ya miƙa mata wayar. A lokaci guda kuma ya miƙe hannayensa zube a cikin aljihun wandonsa. Abinci ba, mama ta tambaya tare da kallon shi. Ila ita maman ta ji abin da Aliyun ya faɗa, amma Bilkisu kam san bata ji abin da ya ce ba. Duk da idanunta suna kansa, sai kuma a lokacin ne ta sami damar ƙare masa kallo. Duk da cewa a wannan lokaci Aliyu yana ƙoƙarin barin falon. Sanya Aliyu yake da baƙin wando jeans da kuma farar riga t-shirt roba mai dogon hannu, don hannun nata ya zo har ƙasa. Wuyar rigar kuma dogo ne irin mai zuwa har kusa da haɓar baki. Amma ya ɗan naɗe wuyar rigar tasa kaɗan, sannan kuma sanye yake da hular sanyi fara, kasancewar an ɗan fara busa sanyi. Sosai kayan suka yi masa kyau, irar jikinsa ta fita raɗam. Bayan fitar Aliyu ne sannan ta miƙe zuwa ɗakinsu, inda ta je ta tarar da Natu har ta fara bacci, domin ita Natu masoyiyar bacci ce. Hijaban Bilkisu ta fitar ta fara gwadawa, gabaki ɗayansu sun yi mata kyau kuma sun zo mata har ƙasa. Da gaske dai so yake sai ya hana ni sanya mayafi. Ta yi maganar a fili a daidai lokacin da take wulla ledar zuwa cikin wardrobe ɗinsu. Gefen katifarsu ta zauna ta fara duba wayar tata. Da text ta fara komai yana nan. Ta koma ɓangaren hoto nan ma ba a goge mata ko ɗaya ba. Dama ita ba gwanar hotuna ba ce, haka kuma ba ta ajiye hotunan waɗanda ba ta sani ba. Ta koma kan waƙoƙi. Jar uba, abin da ta faɗa kenan da ƙarfi, har sai da Natu ta ɗan buɗe idanunta kaɗan. Ta koma kan bidiyo nan ma babu komai har su comedy ɗin. Hatta application na su game, IG, Facebook da Twitter, duk gaba ɗaya ya goge komai. WhatsApp kawai ya bar mata, oh God, ta kuma faɗa da ƙarfi. Wayar babu komai idan ka ɗauke karatun Alƙur'ani, wa'azi da kuma addu'o'i. Shiru ta yi haɗe da zuba ma wayar idanu tana kallonta, wani takaici ne ke taso mata a cikin zuciyarta. Baƙin ciki gami da ɓacin rai take ji a cikin zuciyarta ta. Bata ankara ba sai kawai ta ji ta fara hawaye. A lokacin ne ta ji gululin da ya tsaya mata a wuya ya fara narkewa. A lokacin ne sai kuma ga kiran Seb ya shigo cikin wayar tata. Hello ta amsa da muryar kuka. A can ɓangaren Seb kuwa ya yi saurin tashi zaune. Lafiya, me faru kike kuka? Dama dai neman wanda zai tanka mata take yi, don haka ta ƙara fashewa da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. Yayata ya kira sunanta da murya mai rikicewa. Bata amsa ba kuma bata daina kukan ba, haka shi ma bai kashe wayar ba. Amma kukan nata ya kashe mishi dukkanin wasu gabai na jikin shi. Gaba ɗaya jinsa yake yi tamkar ba shi da ƙashi a jikinsa. A hankali duk wani ƙarfi da kuzari na jikinsa yake tsiyayewa, kamar dai a zuba ruwa a cikin leda kuma a fasa ledar, tamkar haka ƙarfin jikinsa yake fita. Ganin ta kasa tsayar da kukan, shi kuma ya kasa kashe wayar. Wannan dalilin ne sanya ita da kanta Bilkisu ta yanke kiran nasa. Seb bai haƙura ba ya ƙara kiran wayar tata, ita kuma bata ɗaga ba. Sai da ta tabbatar da duk wani nauyi da yake cikin ƙirjinta kaso 2 daga cikin 3 ya bi ruwan hawayen da ke fita daga idanunta. Sannan ne daga bisani ta kira Seb wanda yake ta famar kira game da turo saƙo, amma duk da haka bata ɗaga kiran nasa ba a wancan lokaci. Dan cikin saƙonnin da Seb yake turowa a ciki har akwai wanda ya shaida mata cewa zai zo gidansu. Wai me yasa kike son ɗaga mini hankali ne? Ina jin baki san halin da nake shiga ba a duk lokacin da na ganki a cikin damuwa ko kuma ɓacin rai. Ina ga wannan dalilin ne yasa ba kya tausayawa tashin hankalina. Sorry, ta faɗa a hankali, har zuwa lokacin muryarta bata saki ba. Oh, sorry kawai, da muryar ɓacin rai yayi maganar. Ta ɗan yi shiru kafin ya katse shirin da maganarsa. Za ki faɗa min damuwarki ko kuma ba za ki faɗa min ba, a yanke kiran in zo gidan. No, ba sai ka yi haka ba please. To menene ya faru? Me damuwarki? Jabir ne ko? A'a, ta mayar masa da sauri. What? Ki faɗa mana. Yaya Ali ne ya karɓi wayata ya goge mini komai, tun daga app har su waƙoƙi har da videos har ma da su game duk ya goge mini, bai bar mini komai ba. Ta ƙarasa maganar gami da wasu sabbin hawaye. Kawai wannan shine matsalar? Kai ta gyaɗa mishi kamar yana kallanta. Cikin takobi ko ada, wani ake ta wasawa zafin ya wuce bugu. To shikenan, sorry please.
idan ke shigo makaranta gobe za mu san yadda za a yi, amma dan Allah ki daina kuka. Kai ta kuma gyaɗa mishi a lokaci ɗaya kuma tana share hawayen da yake kwaranya a kan kumatunta. Jabir ya kira ɗin kuwa? Kai ta girgiza haɗe da faɗin a'a. Kin tura masa text ɗin kuwa? Na tura masa. Ok, karki damu, zai kira. Ni na tabbatar yana son ki 100%. Don haka karki damu, ki kwantar da hankalinki, zai kira ki. Na gode, ta faɗa a hankali. Ki kwanta kuma ki yi bacci fa. Kin san lecture gobe karfe 8 ne. Tam ta faɗa, yauwa, na gode, good night, thanks. Ta faɗa haɗe da yanke kiran wayar tashi. Ko ba komai ta ƙara samun sauƙi a cikin ƙirjinta. Jabir ta kira wayar tasa a kashe, ta kuma kiran ɗaya layin shi ma a kashe. A zahiri ta ce kai ne kam na shiga uku, shi kuma wannan haka yake abu kaɗan sai zuciya kamar sabon dogari. Allah ya kyauta. Tana ƙoƙarin shiga bacci mama ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da MP. Ta ɗora a kan madubi sannan ta kunna. Muryar Sheikh Sides ta karaɗe ɗakin cikin suratul Baƙara. Sautin ta kai hannu ta rage kaɗan yanda ƙarar ba za ta hana su bacci ba. Bilkisu dai na kallonta ba ta ce komai ba. Ku bar shi a haka kar ku kashe. Kai kawai Bilkisu ta ɗaga mata ba tare da ta ce mata komai ba. Me ya yi miki a wayar? Mama ta tambaya daidai lokacin da ta kai ƙofar ɗaki. Take zuciyar Bilkisu ta kuma yin baƙiƙirin. Cikin ɗacin zuciya da ƙunci ta ce mama, ya goge min komai nawa fa na wayar har game. Shikenan ki haƙuri. Ai da can bai goge miki ba sai yanzu. Yanzu ma kuma da kika ga yayi haka to yana da dalili. Tunda kika ga ya goge miki to yana da dalilin yin hakan. Dan Allah ki daina nuna damuwa idan Aliyu ya yi miki abu. Ba zai yi miki abu don zalunci ba. Duk abin da kika ga Aliyu ya yi miki to rayuwarki yake gyarawa. Daga haka mama bata ƙara cewa komai ba ta fice daga ɗakin haɗe da ja musu ƙofar ɗakin. Shiru Bilkisu ta yi cikin tunani. Daga bisani kuma ta taɓe baki tana kallon MP ɗin da yake kan madubi. Karatun duk ya ishe ta, ji take yi kanta ya yi mata nauyi. Don haka ta kashe MP ɗin ta yi kwanciyarta. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gangarawa. Duk wani mataki na nesanta Bilkisu da larurarta haka mama take tsayawa ita da Aliyu. Duk wasu magunguna kuwa to mama takan turke Bilkisu ne ta sha a gabanta. Da daddare kuma mama ta kwashe maganin a kai su gidan Gwaggo a ɓoye. Sai da safe a je a karɓo su. Duk wasu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sai da aka raba Bilkisu da su. Ba ita kaɗai ba, duk gidan ma sai da ya kasance ba a kunna waƙa. Duk dare kuma mama takan kunna karatun Alƙur'ani sai zuwa safiya a kashe. Lokacin da mama ta fahimci Bilkisu na kashewa sai ta mayar da kwanan Bilkisu zuwa ɗakinta. A haka kuma Bilkisu ta saba ta daina jin abin da take ji. Bangaren Islamiyya kuwa Aliyu ne ya tsaye a kan ƙafafunsa. Don da farko ma Aliyu ne ke tasa ta a gaba har zuwa makarantar, har sai ya ga ta shiga cikin makarantar sannan ya dawo gida. Saboda Bilkisu san ba ta son zuwa Islamiyyar idan ba Aliyun ba ne ya yi mata jan ido. Tun Bilkisu tana jin jiri idan ta je Islamiyyar, yawan ciwon kai da kuma ɓacin rai har ta zo ta daina ji. Har zuwa wannan lokaci dai, iskokan ba su ƙara bugar da Bilkisu ba, sai dai yawan ciwon kai da kuma matsanancin ciwon mara yayin al'adarta. Ko kuma haka kawai ta yi ta kunci ta ji ranta yana ɓaci. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi. Shamsiya Basiru Kunya ita ce ta yi kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 19. Ita ce kuma kaɗai wadda muka sami damar ɗaukan kwamen ɗinta a daidai lokacin da muka kammala dubawa. Waɗansu ba su riga sun yi ba har zuwa lokacin da muka ɗauki wannan audio. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku, da kuma fatan za ku ci gaba da yi mana ruwan kwamen. Muna kuma neman zaɓin ku tsakanin littafin Dahuwar Mutum da kuma Asela. Wani littafi ne ya fi birge ku a ku masu saurare? Zaɓinku shi ne zaɓinmu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna kuma tallata muku sabuwar tasharmu mai suna farin ciki Hausa Novel.